Abokin na daidai. Iya ne. Shin waye da daddare muke ko da rana? Ni mama ka ganin ka kamar giwa ta ha. Aboki mamatawa. Sorry mu je ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wai kai yanzu dan ga baka barin shaye-shaye. Mami. Baka barin shaye-shaye. Har yanzu baka barin shaye-shaye ga. Wallahi mama kina bura uba. Ni zaka ce mai ina bura uba ne? Wallahi mama ke ma ci amana ta. Ci amana ka kuma? Wallahi mama ke ci amana ta. Saboda mama naji an ce lokacin da kina budurwa mayan masu kuɗi sun hito miki. Amma din ke ga baban mu fari mama kika ce shi kika so. Da yanzu mun yi kuɗi wallahi. Muna Abuja muna hawan mayan motoci. Wallahi iskancin ka yayi yawa. Ka zama ɗan iskan yaro. In ban da iskanci gabana zaka tuwa yanzu kana wa'in ga abubuwa. Don baka da kunya. Kana ji na abokina? Ina ji. Kawai baban kai sake ta aure ta.